Yau na tashi na ga wani labari da ya ɗaga min hankali, ya tayar min da hankali sosai. Akan na ziyarci fejin wato ƙwararren lauyan nan mai kare haƙƙin bil'adama barista Abba Hikima, sai nake ganin wata yarinya da aka ci zarafi a jihar Jigawa. An samu wani la'ananne wanda ya kwashe kayan shi a gaban Annabi, ya yi mata fyaɗe. Kuma ba wannan bane abin takaicin, babban abin takaicin ma shine yana amfani da cokali da almakashi wajen ganin ya shiga babban hukuma, wai dan babban hukuma ya hude. Fi sabilillahi, ina adalci ana. Mutane su dinga tunani kamar dabbobi. Allah ya yi ka mutum, an baka hankali da komai, amma mutane su doda kwakwalwar su mai da kansu kamar dabbobi. Abin da wasu ke yi fa ko dabbobi fa ba sa yi fa. Fi sabilillahi, ta yaya za mu ci gaba da ganin daidai a Najeriya? Dan Allah da Annabi, ka ci ma yarinya zarafi, kai ba yaro ba, amma ka sami yarinya wacce gabaki ɗaya tana teenage, yar shekara wurin 9, ka ci mata zarafi, wai kana amfani da ƙarfe. Fi sabilillahi, ƙarfe fa. Fi sabilillahi, za ku ji ta bakin barista Abba Hikima. Muna godiya ga gwamnatin jihar Jigawa da su ɗauki wannan kes da muhimmanci, har aka kai wannan yarinyan asibitin Murtala Muhammad da ke jihar Kano. Insha Allah muna son doka ta aiki akan wannan bawan Allah. La'anan ne kawai, Allah ya shirye shi idan bai shirya ne. Yanzu haka yana gidan yari, ana jiran rana ta gaba domin a dawo. Akwai mai shari'a, wato shi prosecutor mai suna Inspector Ya'u, shi yake gabatar da shari'a a madadin kwamishinan 'yan sanda. To amma kasancewa ita wannan shari'a ce wadda take da girma, domin rape da kuma grievous bodily harm laifuffuka ne wanda a babbar kotu ake iya wato yin su. Ita kotun magistrate ba ta da hurumin hukunta irin wannan laifuffuka. To wannan ne yake bukatuwa zuwa ga lallai gwamnatin jihar Jigawa da ita ministry ta shari'a, ma'aikatar shari'a kenan, da shi babban attorney general su dauki wannan case su preparing formal charge a gaban babbar kotu domin a hukunta wannan mutum, domin hukunta shi ne kawai zai iya ƙara taimakawa gurin rage wannan abu. Abinda bincike da bayanai da muka samu suka tabbatar mana shine dan shekara 32 shine ya haike ma wannan yarinya yar shekara 8, kuma wato ya yi mata mugunta da cin zali, kuma ya ji mata mummunan ciwo a gabanta da al'aurarta, kuma wato ya haike mata. Wannan kuma ya yi shi ne ta hanyoyi na rashin imani kusan sosai, fiye da abin da mutum zai iya tunani, domin ya yi amfani da wato cokali da almakashi ya ringa saka mata a gabanta, wanda da wannan ya amfani ya buɗe mata gabanta da bayanta, kuma ya yi amfani da ita, sannan ya bata kuɗi naira 150 ya ce ka ta gaya kowa, in ta gaya wani zai kashe ta. To tun daga wannan lokaci kuma ta amfani da wannan dama, ya ta amfani da wannan yarinya har sai da aka kai ta asibiti bayan ta samu damuwa, wanda asibiti ne likita ya tabbatar da cewa ga abin da ya samu wannan yarinya. Kun dai ji ta bakin barista Abba Hikima. Gaskiya ko wallahi da za a biya tattawa, tunda dai da constitution muke amfani a ƙasar nan, irin wayannan daddaka ne ya dace da su. Wallahi tallahi, da a ce ni irin alkali ne mai shari'a, kuma yana da hurumin da zan iya zartar da hukunci a wannan kes din, yadda ake ma bunsuru dandaka, haka ya kamata a yi ma irin wayannan bayan Allah. Tunda ba su da amfani kusan a rayuwa yanzu, in har mutum zai iya aikata irin wannan aikin na rashin imani, rashin lissafi, ba tunani ga baki ɗaya a ciki. Insha Allah in har kes ne ci gaba da tafiya, za mu ci gaba da bibiyan kes nan, mu kawo muku update game da yadda abin ke tafiya. Allah shi gyara mu, Allah ya shirye mu shirin addinin musulunci.